Yawwa, alhamdulillah. Yawwa. Maryam. Da Allah kuma dai mu kullun nan ina uzuri ne zan tafi saboda muna da meeting ne wallahi mun. To abincin kuma da nan. Ai gaskiya abincin nake hakuri ki bashi in ban ci bai gobe na ci. Ko dai za ka gun wata ne. Zan je gurin wata murya ai daga ke duniyar nan ba ƙari shikenan ba wacce nake ga ba ne ba. Ai gaskiya murya to ki hakuri. Tsaya ka ci abinci. To je dauko mun na sa don kuma ta da kishi dauko mun amma dai ka za ka wajen ci wurin ci abincin nan ba. Hajiya Maryam kenan. Gaskiya Maryam ana sa da kin fa iya girki ba wallahi. Gaskiya ma abincin nan ya mun da ido zuwa Ko? wallahi ko Maryam. To ka tsaya ka ci a hankali wannan. Maryam mun ci a hankali ina sauri ne tunda dai ana jira na kuma zan dawo. Na ga yau kana ta sauri. Da ɗanya ba gurin wata za ka ba kuma. Haba Maryam wata gurin wata kuma ai ne muke akan da Ka tsaya ka ke. ci a hankali. Na ga ban taɓa ganin kaya haka ba kuma. Ai da ke ba ƙari Maryam ke kadai ne je ki dawo mun za ki dawo. Ina mai gida lafiya kuwa? Amma ba lafiya. Amma bari in gwada shi in gani. Ya na ga private number ba suna. Hello? Mun ce Allah ya tabbata a gare ka ya farin ciki na. Amin ke ma mun ce Allah ya tabbata a gare ki. Amma da Allah da wani ke waya ne. Sumayya ce. Sumayya baiwan Allah gashi ban san ki ba ina da fatan lafiya. Dama ina ganin ka kana wucewa ta kofar gidanmu ne to shine na kira ka in faɗa ma ina matuƙar ƙaunar ka. Kina so na? Eh. To ni ma ina son ki. Amma dan Allah ki dani ƙasa-ƙasa da muryanki saboda akwai wata akuya ne a kitchen ba na son ta ji mu. Diko a ina za mu haɗu? Yanzu nan za mu haɗu ina jikin Allah. Da mun gwada ka dai da mun haka kake to Allah ya kama ka.